an shi yasa alaran ma wasu suke ganin ta yaya wai muke rusa masu ƙarya sunna ta wace hanya muke bi. Babu wata hanya da muke bi sai hanyar ilimi da littattafansu muke rusa su. Domin na farko ba mu kafirta su ba kuma mu yi masu sharri kamar yadda su suka saba yin sharri. Domin tun ina yaro ni tunanina na tabbatar da cewa ba mu da matsala a ƙasar nan kamar masu ƙarya sunna. Dama kullum tunanina ta wace hanya za mu bi mu rusa su. Shi yasa lokacin da suke tafiya maula wurin 'yan siyasa ni kuma na dukufa wajen neman ilimi. Domin a duniya ko yanzu duniya ta shaida muna musu tambayoyin da duk duniya ba su da wannan amsai kuma a cikin littattafansu. Yanzu mu ɗauka a cikin sahihul bukhari in kaga sun ba da amsa in muka yi musu tambaya ciki wallahi sai dai su yi zagi amma ba dai wani dalili rubutacce ba. Saboda ga hadisin nan na 22 lamba ta 22 a cikin sahihul bukhari wanda ya ce duk wanda bai musulunta ba a yaƙe shi. Kaga wannan hadisin ƙaryata ayar qur'ani ga aya cikin suratul baqara sura wato aya ta 256 wanda Allah ce la ikraha fid din. La ikraha fid din. Allah ya ce la ikraha fid din babu tilas cikin addini. To shi kuma wannan hadisin sai ya ce duk wanda ba musulmi ba a yaƙe shi umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Nan kuma Allah ya ce a'a la ikraha fid din. Kaga ƙarya ce ƙarara a sahihul bukhari. Sannan kuma ga hadisin da ya ce man baddala dinahu faqatuluhu. Duk wanda ya canza addini wai a kashe shi. Shi kuma Qur'ani ya ce wa in tatawallaw yastabdil تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Allah ce in kuka canza kuka bar addini Allah zai kawo wasu su yi. Kaga ciki wannan aya ga ta nan cikin suratul Muhammad wato aya ta 38 daidai. To amma shi wancan hadisin na sahihul bukhari yana lamba ta 6922 cewa duk wanda ya canza addini ku kashe shi. Kaga shi hadisin nan ƙaryata ayan nan yayi. To nan ma ba su da amsa sai dai in su yi zagi domin wato hadisi ne da ya kawo ta'addanci. Sannan mu ɗauka ga nan a cikin sahihu muslim hadisi na 2167 wanda yake cewa idan musulmi ya haɗu da kirista to ya banke shi kai ya bashi hanya. Shine fa idza laqitum ahadahum fi tariqin fadarruhu ila adyaqihi. To shi kuma Allah sai ya gaya mana wa tuqsidu ilaihim ku yi masu adalci su kiristocin. Yace yaya لا ينهيكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. kaji Allah ya ce wa tuqsidu ilaihim ku musulmi ku yi wa kiristoci adalci. Shi kuma nan hadisi ya ce in kun haɗu da su ku banke su. To yanzu ya zaka ka haɗa wannan maganganu. Shi yasa kaga in muka yi masu tambaya wallahi ba su ibada amsa sai dai su yi zagi. Sannan kuma ga hadisin nan na baina ma kalbun na cikin sahihul bukhari hadisi na 3467 wanda ya ce karuwa ce bata bar karuwancin ba daga ta ba kare ruwa sai aka bata aljanna. Sannan kuma ga wani hadisin sai ya zo ya ce ita kuma mahaifiyar annabi yan wuta ce. Shi kuma yana cikin muslim hadisi na 976. Yanzu da Allah haɗa man da hadisin nan ita mahaifiyar annabi fa ta haifi annabi ta bashi nono ta bashi abinci ta mashi sutura amma sai aka ce wuta za ta. Amma ga karuwa kuma dalilin ta ba kare ruwa karewa sai aka ce ita aljanna ta yi. Yanzu Allah in dai ba ku yi zagi ba nan wace amsa za ku iya badawa. Tunda hadisan nan ga su ba ne na rubuta kuma wannan hadisan da na ba kare ruwa da na kai iyayen annabi wuta duka Abu Hurairah shi ya ruwaito su. Kuma ga hadisin cikin Raddul Azhani din nan wanda ya ce makabartan Makka da Madina kuma ita wai ranar kiyama daga su za a yi a zazzage cikin aljanna kuma iyayen annabi suna cikin wannan makabartar ta Makka. Shi yasa kaga ba mu da zaman lafiya a ƙasar nan wallahi sai dai mu rusa masu ƙarya sunna muna rusa su kowane fanni za su zanna lafiya saboda sun fitini kowane bangare na al'umma. Na farko idan kai mai mulki ne to kullun sun ishe ka da maula kuma in baka ba su ba su yi maka sharri. Kakkai tsammanin wai ana ba su ne wai tsaba ana ƙaunar su wallahi azimi kowa ya gane makaryata ne amma kana tsoron su je su yi ma huɗuba a juma'a su rarraba huɗuba a ci gaba da yi ma rubdugu su kada ka zaɓe su ci gaba da yi ma sharri don haka dole ka ba su don ka zanna lafiya don tsoron sharrin su. Kuma in suka je yi ma sharri kan mumbari kakkai tsammanin wai za su je suna cewa kama ƙungiyar su laifi a'a cewa za a yi maƙiyin addinin musulunci ne a lokacin ba za a ce wai kuɗi ke baka ba su ba kuma ba za su ce kai makiyin kungiyar su bane a'a sai dai su ce kai din makiyin addinin musulunci ne
saboda haka ana yi masu ritaya to kowane bangare kawai zannawa za su yi lafiya. Saboda haka mu in ka gamu mun je wurin hukuma ko wurin gwamna ko shugaban kasa ko kowane dan siyasa abu biyu zai kai mu. Na farko daga mu je mu yi maka nasiha akan wani abu da muka ga ya dace a yi. Na biyu kuma sai in kayi wani abu na alkhairi mu je mu jinjina maka saboda ka samu ƙwarin gwiwa yin wannan aikin. Ina fata an gane. Iya saboda muna da sana'a, muna da abun yi. Domin ina tabbatar maka abin da suke barazana da shi shine al'ummar da suka tattara a masallatansu suka wautar da su da hadisan ƙarya. To muna rusa waɗannan al'umma kowa ya gane ƙarya suke yi, ba wata barazana da za su yi maka ɗan siyasa. Don haka za mu bakku ne ku je ku yi mana aiki da dukiyar ƙasa, ba a rika ɗauka ana ba masu ci da addini ba. Na farko muna da buƙatu da yawa a ƙasar nan. Muna da buƙatu na abubuwa na tattalin arzikin ƙasa da ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren tsaro. Saboda haka idan muka biye masu ba kuma su kullum abin da suke zuwa su yi maula su yi ci da addini. Da haka daga inda muka rusa su kowane fanni za su zanna lafiya. Har ɓangaren masu malamai masu addini. Su ma in baka shiga ƙungiyarsu ba duk ilimin ka sunan ka ɗan bid'a. In dai ba ƙungiyar su kake ba to sunan ka ɗan bid'a kawai. Sannan su kuma mawadata masu kuɗi su ma aje a ci gaba da yi masu maula ana masu aunaka kuma in masallaci 1000 zaka gina in dai baka gina ma kungiyar su ba to kai sunan ka makiyin addini ko zaka gina abu sai dai ka yi shi a ina sai dai ka yi shi a nan wurin su. Sannan kuma da zaka zo ka ce to tunda haka ne ma ka shiga kungiyar tasu to nan ma aiki ya same ka saboda in ka shiga bangaren Jos yan Kaduna su kafirta ka in ka shiga Kaduna kuma 'yan ɓangaren Kaduna su kuma 'yan Jos su kafirta ka. In kuma ka ce kai ba ruwanka ma ba za ka shiga kowace ƙungiya ba to sunan ka ɗan gargajiya.